Hausa Media Site. Bayan budewa da addu'a, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Muna gode wa Allah mai girma da buwaya da ya kawo mu wannan shekara wadda ta sake zagayowa, wadda Allah ya ba mu iko za mu sake zama don jin abin da ya faɗa a cikin littafinsa. Allah mai girma da buwaya ya sani cewa duk lokacin da muka tashi daga wannan karatu nakan kaddara cewa ba lalle ba ne ba a sake samu an lokaci ya sake zagayowa, kuma muna da kamar yanda abu ne sananne. Wasu ɗin mun zauna da su a shekarar da ta wuce baya, amma bana ba a zauna da su ba, wanda muke fatan Allah ya gafarta musu, Allah ya musu rahama, Allah ya shafa kurakuransu, mu kuma Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe, mu riske su cikin farin ciki da alkhairi. To kamar yadda yake kowane lokaci mukan fara buɗe karatu na kowace shekara da yin nasiha ga junanmu, yin nasiha ga kawunanmu a cikin abubuwa da muke ciki, don mu samu nutsuwa, da mu samu shiri, mu samu sanin meye abin da ya kamata mu yi a cikin abin da ya saura a cikin rayuwarmu. To haka ma bana Allah ya yarda daidai gwargwado za mu faɗakar da 'yan uwa musulmi wasu abubuwan da ya kamata ya zama mun sani ko kuma mun yi amfani da su. Kamar yadda aka sani 'yan uwa cewa lalle duniya ta musulunci gaba ɗaya, ba wai mu ba, dukkanin duniya inda take ta musulunci wallahi ta shiga cikin yanayi wani iri wanda kowa na jin labarai, kowa na jin abin da yake faruwa a ƙasashen musulmi, wanda kusan wasu abubuwa da suke faruwa dinnan za ka samu inda ba ƙasashen musulmin ba suna cikin zaman lafiya da nutsuwarsu, amma duk inda ya zama cewa ƙasashen musulmi ne an cinna musu wani abu wanda zai dame su, wanda zai hargitsa su na musiba. Wannan shine abin da muke ciki a yanzu. Amma musulmi na duniya gaba ɗaya maimakon su haɗa kansu, maimakon su kalli abin da suke ciki, su dawo cikin ainihin hankalinsu, su ga me ya kamata su yi, su koma ga ubangijinsu, sai ya zama ana ta haure-haure, kuma ana ta hange-hange, ana ta fange-fange, wanda duk wannan Allah yana kallon mu sai mun yi mun gama tuku, saboda ba shi ne mafita ba. Mun sani cewa duk abin da yake samun bawa mumini daga Allah yake. Masu kallon mu tare da sauraron mu duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan rahoto. Kai dai kasance da tashar Hausa Media Cycle domin sababbin shirye-shirye da zarar mun dora.